kuka kowa wannan sai dai wannan mai masa amma babu abun tausayi a tsakanin su da samma da daga wannan akompanye har da gubernator da la region de yabe ya tsaka ko mata ta ba ta da Harun Ali Ifa Zubula Ulu Abuka Zakiru neman kafa yake amma alharo ga ta Zakiru neman kafa yake amma Harun Ali yake la ilaha illallah wanda ta wannan jan kuskuma a rancen da jan kuskuma zai kare ima Harun Ali Zakiru wannan jan kuskuma yayi mai wanda yasa gore ya kama shi kawai ya shike na sai duk kushe aka da akwai muskulu lawali na tambayi kura kura yanzu ka sani yau za su shigo wallahi na kasa na sonan da soni